General Ali Gusau fa a jihar Zamfara yake, Abdulaziz Yari a jihar Zamfara yake, Yariman Bakura wanda ya fara kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara yake. Ga attajirai nan Allah kadai ya san adadinsu, amma yau kun ki ku hada kanku. Ga Matawalle former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku. Taron ku bai yi amfanin komai ba, kun ci amanar mutanen Zamfara. Wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da haƙƙin su ranar tashin alƙiyama. Watan Ramadana yau a wayi gari a jihar Zamfara akwai yankin Bilbis gabashin Tsafe har bom an tayar a ɗan tsakanin nan. Me za ku gaya wa Allah idan kun tafi gaban Allah ranar tashin alƙiyama? Wace amsa za ku bai wa Allah? Idan suna kuke nema kun samu, idan kudi kuke nema kun samu. Babu abin da kuka nema a duniya wanda Allah bai muku ba, amma ku hada kai, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku zama abu daya, ku tausaya wa talakawan jihar Zamfara. Abu ya kici ya cinyewa. Wallahi ku tanaji amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan ubanku in ba ku da zuciya ku fito ku zaɓe. In ba ku da zuciya ku fito ku jefa musu ƙura'a. Mutanen da ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwarku ba, ba su damu da dukiyarku ba, ba su damu da komai da ku ba. Kuma wallahi wannan kujerar da kuke gani, wallahi muna wakiltar Annabi Muhammad. Wallahi ba wani da wata mata ta haifa da za mu ji shakkan gaya masa gaskiya. Hata shi ma shugaban kasar, wallahi ka ji tsoron Allah, ba mu taba zaton cewa ba za a saka kafiyu a jihar Zamfara ba. Ka fita daga harkar jihar, ba abin da ya dame ka. Duk abin da ke faruwa a arewa, babu rana ɗaya da mutumin nan ya taso ya mana jaje, babu ran da mutumin nan ya taso ya mana ta'aziyya. Shin ba mu ne muka jefa masa ƙura ba? Shin ba mu ne muka tallata wannan mutumin ba? Shin ba mu ne muka zo muka jawo ayoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kansa ba? Jama'a mu ba 'yan Najeriya bane. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Allah ya ji kan mamanku. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika, ai ka baraka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya a kowace alƙarya akabira mujrimiha, manyan garin yan iska ne kawai. Akabira mujrimiha liyamkuru fiha, duk makircin da ake yi ana kullawa talakawa sharri, ana cin mutuncin yan arewa, ana zubar da jinananmu, ana satar dukiyarmu. Allah ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, ba wani makirci face kanku kuke kulla mawa, wa ma yashuruna kuma ku ba ku sani. Ai an yi masu kuɗin da wanda suka nema da halal da waɗanda suka tara da haram, kad jama'u fa lam ya'kulu, sun gama tara dukiyar ba su ci ba sun mutu. Wa banaw wa lam yaskunu, sun gama da gina gidajen, sun gama gina kamfanonin, sun gama gina plaza wa lam yaskunu, ba su kai ga zama ba sun mutu. Wa qadawul libasa wa lam yalbasuha, sun gama yanko ya dudduka ba kai ga sawa ba an mutu. Wa amalu a'malan fa lam yudrikuha, an gama burace ba kai ga cimma burin ba an mutu. Walam tar insanin bi ahadika wafiya, ba kuma wanda kake da shi cikin mutane wanda zai cika maka alƙawarin da ka ɗauka kai da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka mu iyakar mu kenan mu jawo aya mu faɗi hadisin Annabi Muhammad, kuma mun sauke nauyin mu. Faman sha'a, wanda ya ga dama ya imani, wa man sha'a, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lil-zalimina nara, Allah ya tattala wa azzalimai wuta. Saboda haka muna kira da duk 'yan arewacin Najeriya da waɗanda suka tafi kudancin Najeriya su dawo gida, kowa ya dawo gida. Wallahi idan sojoji ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Idan 'yan sanda ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Ka duk jami'an tsaro idan ba za su iya ba,
wallahi mu mun ba da jininmu amma ba za mu ɗauki wannan walakancin da ƙasƙancin da tozarcin da ake yi mana ba. Wayannan yan ta'addan ƙwara nawa suke, guda nawa suke, su gallabi ƙasa, su hana mutane zaman lafiya, kuma gwamnoni ko a jikinku. Shugaban ƙasa ba abin da ya dame ka, ba wanda ya dawo APC yanzu shine mai imani. Kai damuwarka di kamfin, ba abin da ya dame ka da al'ummarka, rayuwarmu, halin da al'umma suke ciki ba matsalar ka bace. Wai kaga gwamna yana kashe mutanensa, wai ya tafi Abuja, me ka tafi? Ya inna Allah ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha. Allah ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha. Allah yace inna Allah lalle Allah ya'murukum yana umurtanku an tuwaddu al-amanati ila ahliha, kuma yarda amana zuwa ga masu ita. Kai ka san mulkin jiha kuwa? Kai ka san mulkin jiha kuwa? Kai ka ta da amsar da zaka baiwa Allah dangane da jihar da Allah ya dauki amanar ta ya danka a hannunka? Wannan ayar fa akan makulli Allah ya saukar da ita, akan makulli. Bayan an yi fatuhu Makka, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tafi umra, ya samu Ka'aba a kulle. Ina makullin Ka'aba? yana hannun Usman bin Talha, kuma ba musulmi bane. Annabi ya kisa da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, je ka an so mana makulli za mu yi sallah a Ka'aba. Usman bin Talha ba da makulli yace ba zai bayar ba. Me dalili? yace li annahu amanatun indi, makullin Ka'aba amana ce a gare shi, kuma shi ba musulmi bane. Kana inda jaddi qabla abi, kakanninmu suka rike makulli suka mutu, iyayenmu suka rike makulli suka mutu, yau makulli ya dawo hannunmu. Yace ina gaya maka shugaban masu amana ya aiko ni, kana gaya min cewa kai makulli ne amana a gare ka? Yace gafa makulli amma ba zan bayar ba. Sai da Aliyu ya makura Usman bin Talha, ya anshi makullin Ka'aba, ya zo ya bude wa annabi Ka'aba. Annabi yana fila raka'a biyu, yana idan da sallah sai ga Jibrilu da wannan aya. Annabi ya fito Ka'aba yana aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? yace ha ana ya Rasulullah, gani ya ma'aikin Allah. Annabi yace raddul miftahu ila sahibi, maza mai da makullin nan zuwa ga ma'ajinsa. Yace lima ya Rasulullah? yace li anna Allah qad anzala amran fi zalik. Allah sokar da umarni akan makulli. A dauki jaha, a dau jaha gaba daya a danka a hannunka, ana kashe mutanenka, kai ka tafi Abuja mitin, ka tafi mitin. To akwai babban mitin da za a yi a filin alkiyama. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.